sannu tambaya na zo da hita ni bako ne a garin ban san kowa ba ki fahimta na zo neman aiki ne gashi na so in dan huta na san baki san hali na ba sai mun zauna za ki fahimta ni dan makaranta ne hakita ake kirana ni me yin zane ne wannan shine sana'ana hali na yau da gobe ne yasa nake domin rashin sana'a guna wallahi ce da ni ka zauna in kawo maka girki kin ga zan mai na in kin ba ni daki don Allah amince ke zan masanar yin aiki ke zan masanar yin aiki taimaka ki dan ba da aiki tausaya kalli dan wahala wai mace ce za ta baka aiki malam aiki miki a nan gurin fa ka zo kare mana magana da cameraman ni director ka zo kare mana hayaniya waje wannan irin iskansi ne ko kin ga mutane suna magana kin zo kin wani bata mana abu wannan iskansi ne wallahi sallahi to ku ya hakuri kawai wannan iskancin banza ne za ki zo ki bata mana abu mun sha wahala ki zo ki lalata ya hakuri ban sani bane na ce ban sani bane ya